to kun san da muke kirarin mu ba na son ba da rikas a gaban HT a gaban gwamna da shirin kujera kun san sai na ji muryar ku a nan sai na ga hannayen ku kuma an ba a yi ba za a yi za mu saki kun shirya kun shirya kun shirya kun shirya kun shirya NNPP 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 Concosia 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 Nigeria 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 Come on Come on Come on Come on Come on Come on Come Allah ya saka muku da alheri. To ya excellency na girma gwamna da shirin kujera mai da ga protocol na girma sauran manya-manyan baki muna muku barka da warhaka mun yi da radoni babu wani jawabi mai tsawon da zai yi excellence magana shi ne mun ba alƙawari insha Allahu ranar zaɓe ƙarfe 12 za mu kama ba ta da girgire magana ɗaya kalmali kun sa a yi mun yi zaɓe mun gama saitawa wani ɗan tsiya-tsiya ya shigo garin Iru wanda sati da ya wuce ya yi maganganun banza maganganun tsiya to ku gaya masa mu hannun da ba ma so ba ma san 'yan siyasa kamar shi masu maida mana 'ya'yanmu maza matansu matsayinsu a duniya da kuma ranar tashin kiyoma wannan kazantar ta ishe shi ba da daura muka zance da shi kuma shi mu da ranar zaɓe
zaben shugaban kasa, zaben gwamna, zaben sanata, zaben ɗan majalisar tarayya, zaben ƴan majalisar jiha, za mu nuna musu cewa Kano na NNPP ne. Allah ya saka mu da